ka daina ganin wai kana cutar mutane kana gangarori ne a'a Allahu akbar zaka gane kai ne gara in an isa wannan rana kar ka dauka kana cutar mutane wai ka dauke su jahilai ne ba jahilai bane zaka gane kai ne jahilin gobe gobe kasan Allah in zo maganar kiyama gobe yake cewa gobe za a hadu gobe sai ya alamuna gadan Allah ya ce gobe da ka sani